Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta Shagari TV. A yau na mai farin cikin sanar da mutane masu mining Fi cewa an saki mass KYC. KYC na Fi Network. Mutane da dama sun gani har yanzu maganar da nake yi ba kowa ne ya samu dama ya yi KYC ba. Wasu kuma an ba wasu da dama amma ba su san ta ina za su gani ba. Ba wai da ka shiga application ɗinka na Fi Network za ka gani ba. Cikin Fi browser, application biyu gare mu akan Fi manya-manya. Ba wai biyu ɗaya ba ne, a'a manya-manya da muke ji da su guda biyu ne. Fi application sai Fi browser. To cikin Fi browser za ka shiga. Idan ma kana da ita kai updating ɗinta a Play Store ko a App Store masu aiki da iPhone. Gaskiya an ba su da dama, to amma in baki gani ba ki kwantar da hankalinki, in baka gani ba kwantar da hankalinka. Kada ku zo kuna damun leaders da tambayoyi ba gani. Leader da dama mutum nawa ne yayi. Ni karan kaina da nake wannan maganar wallahi ba a bani KYC ba. Har yanzu da nake wannan maganar ba a bani KYC ba. Ban damu ba. Amma ga bidiyo leaders namu sun yi kokarin sai naga tunda muna da mutane outside Nigeria wanda suke mining kuma ƴan uwanmu ne bari mu tura domin su gani. To sai mutum ya kwantar da hankali ya ga yanda ake yi step by step. Step by step ya ga yanda ake yin KYC ɗin nan kada ka samu matsala. Sai dai shawara guda ɗaya. Da plastic ID card ake yi, national ID card amma plastic. Me ƙashin nan kowa ya san katin zaɓe ko? In yi muku a Hausance. Ba fa cewa ne ai da katin zaɓe ba, a'a. To kun san mu a Najeriya mafi akasari muna amfani ne da plastic ID card na zaɓe ba a ba mu takarda. To haka ake so in za ka yi KYC wannan national ID card NIN. Kun san ta takarda ake ba mu in an yi ma. To ka je a yi maka printing ta fito plastic yadda ka san katin zaɓe. Kada mutum ya je ya ɗauki wata kati ya je ya sa wurin KYC ɗin shi. Ban ce a yi da katin zaɓe ba, a'a national ID card. Katin zama ɗan ƙasa, national ID card da ita ake KYC. Idan kuma kina da passport ko kana da passport ko driver license suna yi plastic ID card. To sai mu kiyaye. To ya ake yin KYC? Bidiyo ne za ku kalla tiriyan yadda ake yin KYC. Da ka shiga, na gaya muku cikin Fi browser ake shiga. Kawai sai ku shiga cikin Fi browser ku. Sai ku ga yadda ake yin KYC. Ya za ku shiga ku yi? Zan nuna daga farko sai ku ga ci gaban bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Fi browser. Ba wai cikin application na Fi za ka je ka shiga ba, a'a Fi browser an kana son ka ga KYC. Amma ka shiga Fi browser ɗinka daga can cikin Fi application ɗinka. Bari nuna muku gurin da nake nufi. Kamar yadda kuke gani, da ka shiga cikin application ɗinka na Fi kamar haka, to sai ka danna wannan alaman da kuke gani. Gashi nan layi guda 3 a sama sai ka danna shi. In kana so ka je ka tabbatar an baka KYC ko ba baka ba sai ka zo ka danna kan browser kamar haka. Kun gani? Kana danna shi sai ka zo nan ka danna sign into Fi browser. Kun gani? Daga nan zai ɗauke ka zai kai ka cikin wancan application na Fi browser. Sorry, kun san na yi mistake ne. Yawwa zai zo da kai cikin Fi browser ka direct kamar haka. Wannan shine Fi browser. To in ya zo da kai nan sai ka zo ga KYC nan. Kun gani? KYC sai ka danna shi kamar haka. Sai ka ɗan jira. To idan har sun baka KYC kamar yadda kuke gani za ka ɗan jira shi. Kowa ya je ya yi haka. Amma ka fara zuwa Play Store ka yi updating Fi ɗinka da kuma Fi browser ɗinka in sun ci updating. To kun ga abin da suke nunawa wanda Allah bai sa sun bashi ba mu ɗan jira. Kun gani ma ga abin da suke nuna mu. Kun gani? Sun ce maka suna godiya da daman da kana ka kai applying na KYC. Wannan slot ɗin
sun ce ba available yake ba, gashi nan is not available at this time. Gashi nan sun gaya ma you will receive an invitation when one becomes available. Sai mu dan jira. Kun gane, kuma kana iya dagewa ka danna oke ka dan jira su. In Allah ya kaddare su baka za ka kawai bum ka tafi. To ya ake KYC? To ku kalla ku ga yadda ake KYC yanzu. Mun ku fara, ku taimake mu ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa da kuma like idan har wannan bidiyon ya burge ku. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya dace da mu. Amin ya hayyu kai. Zan fara bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, a daidai wannan lokaci ga bidiyo zan yi wanda zai nuna wa mutum yadda zai yi KYC na Fi Network idan har ya samu wannan gayyata daga core team na Fi Network. Da ya zan gane Fi Network sun gayyace ni in yi KYC? To ga da yadda za ka gane Fi Network sun gayyace ka domin ka yi KYC. Idan har ka shiga cikin application ɗinka na Fi Network da zimmar za ka kunna mining ɗinka, kana shiga sai ka ga an rubuta ma wannan saƙon kamar yadda yake a wannan dashboard ɗin na wannan abin namu na yanzu. Gashi nan guri da na zagaye a saman gurin an rubuta you are now eligible for KYC process. To a daidai wani lokaci ka tabbata ana gayyatar ka ne domin ka yi KYC na Fi Network. To yanzu me zan yi idan na ga wannan sako shine ga guri nan an rubuta open Fi browser. Da ka taba gurin kamar haka. Bayan ka shigo zai kawo ka guri kamar haka, ga again an ƙara rubuta ma sign into Fi browser. Again za ka taba gurin kamar haka ka shiga. To zai shigo da kai cikin opera ɗinka, daga baya zai fita imai da kai cikin Play Store idan har baka da Fi browser, da nufin ka yi downloading na Fi browser. Idan kuma kana da Fi browser, to direct zai shigar da kai cikin Fi browser ɗinka kamar yadda ni ma yanzu nawa yake kokarin shigar da ni. Gashi yanzu haka ya shigar da ni cikin Fi browser. Ga guri nan an rubuta Fi KYC ko kuma KYC.fi, sai ka shiga gurin kamar haka. Ta shiga gurin, ga guri na rubuta allow za ka taba shi, zai ƙara sacin da kai kamar haka. Nan ma za ka jira shi. Yawa, masha Allah. Abin da kake da bukata za ka zo ka taba nan gurin, ga kibiya nan, domin suna maganar type or select country from your ID. To sai ka zo ka taba. Yanzu abin da za mu yi, za ka rubuta Najeriya. To ga Najeriya ta bayyana, ga ta nan. To muna taba ta yanzu za ta tsalle ta koma can gurin. To ta shigo gurin da muke da bukata. To a nan gurin abin da za ka yi, ga wata kibiya again, sai ka zo ka dan taba ta domin ka je kai selecting na kalar ID card din da za ka yi amfani da shi. Mu ga wanda za mu yi amfani da shi nan, premium NIN slip, mun taba shi. To sai ka tsaya ka lura, ga wasu akwati guda uku za ka yi tik a kansu. Ga na farko nan, ga na biyu nan, sannan ga na uku nan gurin. Za ka yi tik kamar haka, za ka taba I agree, sai ka taba na biyu, sai ka taba na uku. Ga go a rubuta last go. Ta yanzu za mu tafi. To in ka zo nan gurin za ka taba next, za ka taba next, za ka taba next, za ka taba next. To a yanzu za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic da kake da shi.
wannan za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic. Ya za a yi, za ka taɓa I am ready nan gurin, nan za ka taɓa, kana taɓawa zai kai ka gurin za ka sa national ID card ɗinka. Bari mu taɓa gurin mu ma. Ga guri na an sa add from hoto, za ka sa gaban hotonka kenan. Bari mu buɗe kyamara. Ba matsala. Yawwa yanzu mun ɗau hoto, bari mu danna nan good. Yawwa mun tura shi, bari mu ƙara ɗaukan bayansa. Bayan ka ɗauki wannan hoto gaba da baya sai ka zo ka danna next step. Ga next step ga inda za a kawo ka nan gurin, za ka sa first name ɗinka, nan last name, nan kuma idan kana da suna na uku middle name za ka sa shi. Sannan nan gurin ga wata kibiya za ka ɗan taɓa ta kaɗan da nufin za ka zaɓi yanayin da kake, mace ne kai ko namiji. Nan kuma guri ne za ka sa date of birth ɗinka, shekaran haihuwa. Nan gurin kuma guri ne za ka sa number ID number ɗinka, manufa number da ke jikin ID card ɗin naka za ka sa ta a nan gurin. Sannan ga shi nan za ka zo again, za ka select na Najeriya. Bayan ka sa Najeriya sai nan gurin za ka zo ka sa adireshin ka da kake amfani da shi. Wannan address line 2 wannan optional ne, ba dole ba ne. Sannan kuma ga guri nan an sa city, za ka zo ka rubuta garin da kake, misali idan Kano ne za ka sa Kano. Sannan nan gurin kuma again za ka zo ƙara taɓa sunan garin naku, manufa in Kano ɗin ne again ka sa Kano. Ga nan gurin an rubuta zip postal code, nan kuma za ka sa postal code ɗinku. Nan gurin kuma za ka sa expiring na ID ɗinka da kake amfani da shi, ko kuma expiring ID, manufa yaushe ID. Kamar yadda kuke gani nan shine za ka sa lokacin da katin ka za ta yi expire. Ga guri nan a ƙasa sun rubuta my ID card does not have expiring date. Sai ɗaya ka danna, dan nan shi muke aiki, kama danna shi ta haka ka ce ba ta da expiring. Mafi akasari haka ne. Kun gani sai ka danna next step. Kamar yadda kuke gani sai ka danna start recording ɗin fuskanka, za ka ɗan jujjuya kamar yadda kuke gani. Za ka yi sannu sannu, su da kansu za su ɗauke ka automatic. Ka juya gefen dama da hagu, ka ɗantar da kanka a sama, sannan ka yi a ɗan ƙasa haka. Shikenan za su ɗauke ka sai su tura. Nan take za ga an nuna hoton ID card ɗinka, an yi maka verify. Congratulations kawai za gani, ka danna submit, ka danna na ƙasan nan. Kawai za a yi ma congratulations kamar haka. Wannan shine yadda ake yin KYC. Ubangiji Allah ya datar da mu, kuma Allah ya kaddari kowa zai yi fasin ɗin KYC, ya ga file ɗin shi a available balance ɗin shi, ya migrate to minute domin ya fara hada-hada da abin shi. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta da liking da subscribing na wannan channel ta Shagari TV. Fatan alkhairi gare ku.